Young Ghanaians, moon Ghana, bossu yafe ma NDC in kamaba muchi election wanga ba. Bossu yafe mu. Because it is a win mass election for the NDC. A win mass election ya kamata. Kola zamu duka muchi election wanga. Do Allah ya tu zama election wanga ya ba Dagbani Muhammad ya ba kame. Me kuma. Kuma. Kwana chinga aka gani bomi ya shiga gidan turu. Saboda Allah da Nabi. Ni wallahi ni Alhaji SINARE ko an ga mini za a bani wani sarauta sai dai in shiga gidan turun na ce ku doki sarauta ba so da shi na ga mu kamar ba mu ba musulmi bane wallahi ba musulmi bane ai Canada Japan me ya fadi batun bomiya we ina ci me alade ba ni na ce ba Canada a Japan na ga mu mun ya mun yanzu go ba mu bude ido mu ba sun tuce mu sun yi abin da suka yi 2020 amma mun mace su good by good in every police station wallahi mun ci su don su yi niyya niyyar su suna da su sata amma na harasa da Allah a jaje MPP su sata su gani wallahi they should try it ni ban ga musu komai yo. But let them try to take a Zasu Sata election wanga Musa Musu Tamkwa Ido Su Gula Guda Ayazu Ayazu Su Nashe Ba Iba Ache Loto Kiba Sama Da Chama Rija Chama Yakba Te Magana Ama Na Berku Dagda Ni Na Imani Ni Na Imani Anche Alla Ya Idunia Wanga Sama Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Wa Tadbi Atabir wallahi la shi wanga shede an koma da Dagbani Muhammad don barayi wanga yan barayi ni barayi ni barayi ni sun ba ta gana gana nasu ni sun ba ta gana sun sata kudin mu ya muna zama we are hitting a ceiling of $48 billion bashi bashi wanda Akufado, the bombia suka sa mutane gani. Almost $48 billion saboda Allah da Nabi. In ba mu cire Iblis wanga ba. Ya kamata mu cire su duka. Wallahi mu samu koci hankali gani duka. Ayazu. Ayazu. Jam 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 jam. Oh say Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ghana.